kun ji karambana gani karambana kun ji karambana shi zai kashe zoman bana ikon rabbi ne yasa zami haskakawa yau da gobe Allah kai ne rikewa na san ban iya ba kai ɗaya ne mai iyawa dukkan ayyuka na kai za kai haskakawa bani da kaddara sai wacce ka ban nai rikewa wasu kana gani suna kushe tafiyar mu yan har mun faɗa suna kushe aidiyar mu rabbu ka sa su gane dukkanin falsafan mu ko kuma samu zama gani nan gun aibarin mu ƙarya fure take ƴaƴa ba ta yin su ko da ta yi ma a banza za su yi kaɗewa rabbu ka yarda baitukan mu sai zagayawa sai kudu sai arewa can nahiya sai nutsawa mi tafiyar da za mu zama tamkar bushiya babu kada bare guza mai yin zaniya ga sarkin dido ku kalle ni tururuwa na haka guri ɗaya za na yi tsayawa na suna ɗauko bakata soke zuciyar ki zan kiyauta ta mata kar da ki furta baki sona ne tafiyata kuma ƙarshe ya zama ke ce ke bibiyata rabbu ka bani wacce ke sona ni ya aure wacce ta san akwai da babu a zama na aure yar manya nake nufi ba yar yara ba wata za ta so ni domin ta ci naira ba sai dan so ta jaddada sunnar dan amina annabi wanda garan bana shi zai kashe zoman bana ikon rabbi ne yasa zami haskakawa shi zai gaje zoman bana ikon rabbi ne yasa zami haskakawa S Adam ake kira na ji kaga ado daga Shaibu wanda baya tsoro na dodo zaki ya iso ne ke zance na zabo ranar lai yace matsa mu hada har da rago na ji wadan suna fadin wai ba zan iya ba to ku sako idan ku kaina ba zan gaza ba ai ko ba ki da amona ba zai tsaya ba mun fasalan mu ne hakan ba zagi muke ba kun da karambana ga hadari gabas yana tafi da zubar ruwa alkhairi ya zo da shi kar mi damuwa mi noma mai iske kakar mu da karuwa aikata kairi sharri zai saka a damuwa kai dai dan uwa tana za kai rasuwa dan wata ranyawar haka baka a rayuwa kar mu biye mata a bar banza duniya mutuna lashira gidajen mu na dawwama Hausa ya iso ga dan Hausa ya tafi ga dan Hausa ya tafi ga shata uban mawaka wa zai yi korafi in ka iske lokacin ka za ka yi sharafi har wasu ma da yan kudade su maka yayyafi Allah rabbana ka amsa mini addu'ata na yi tawassali da sunayenka masu tsafta sannan na yi riko da jagora dan amina wanda ya ce mu dinga sallah a dare da rana dan ita ma ciko na imani ce sanina to ga shawara abokai na mi riƙewa Yusuf J